duk wanda bai da sana'a kaka bashi yakka, ga muku gaskiya. Dama mun yanzu mun kafa wani abin nan cewa duk wanda zai aure sai an yi binciken abu 5 a kansa, a binciki sana'arsa da asalinsa da addininsa da halayensa da lafiyarsa. Kafin a fara soyayya ma sai an je asibiti, likita ya tabbata soyayya za ta yiwu ko ba za ta yiwu ba. Don kwanan nan an yi ta soyayya sai da aka zo kuma binciken lafiya sai aka ga auren ba zai yiwu ba, kuma ga sun kamu da juna. su da duk wanda ya zo ce yana son yakka ya fara zuwa asibiti ya kawo maka, ko ka haɗa su tafi tare. Idan wani mun tarar yanzu wasu suna rubutawa, yadda ake rubuta yellow card haka ake rubuta mutum certificate ɗin lafiya ko ba a yi gwajin komai ba sai ya bada kuɗi. Kuma mun ga wanda da ya je asibitin sai ya sa sunansa ya cike, amma kuma abokinsa aka gwada, da result ɗin ya fito sai ya fito sunan nasa amma gwajin ba nasa bane, saboda ya san yana da ciwon. Shi abokin ne daga baya ya ji tsoron Allah ya same ni ya ce to malam ga abin da ya faru, kuma kwana 3 ya rage a ɗaura auren nan, wallahi yana da ciwo kuma ciwon zai iya cutar da matar, amma ni ya ce dan Allah in je a gwada jini na. Aka gwada jini na aka ba da result ɗin, na ce to maza mu tashi maza mu tafi. Ice ina za a, nace gurinsa za mu fara zuwa, ai ba mu je gurinsa ba abin ba zai ba. Dan ce to kai wannan abokin naka shi ya rufa maka asiri aka gwada, kai ka ji tsoron Allah. Allah ya jarabce ka da ciwo sai ka sa wani. Sannan muka je aka sanar da iyaye, har an gama shirye-shiryen biki ana jira rana ta ya daura aure. Muka ce to gashi abin da ya faru, abokin da aka haɗa kai da shi ya zo ya faɗi gaskiya. To kaga wajen binciken ma sai an je an yi na gaskiya, sai an tabbatar a asibitin gwamnati, sannan kuma likitan da ya yi sayin a ƙasa, idan aka samu kuskure ba yi aka yi ba shi za a kama da laifin biyan diya. Domin akwai likitoci a ɓangaren likitanci ma akwai littafi da aka rubuta al-aqta'u tibbiyya, kurakuran likita, suna ta kashe mutane amma ba sa ba da diya. Domin wani abin kuskure suke yi su yi shi ko su ganganci ma, kamar yanzu nan nake ji a gidajen rediyo an ba wani almakashi a ciki. Da Allah za a yi mutum aiki a ce an manta almakashi a cikin ciki, sai bayan an ɗinke aka dinga ganin abu yana abin da aka ce an manta a masa almakashi a ciki. Me ya kai almakashi cikin mutum har an manta shi? To akwai kurakurai a asibiti wanda sai gwamnati ta sa ido, duk mutumin da ya mutu ka a yadda abin ne shi sai an bincika an ga me ya kashe shi. Idan kurakuransu ne su ma a ɗora musu miliyan 57,370 da danginsa shi likitan su biya. Gaba zai tabbatar cewa ya yi taka tsantsan wajen abin da mutum. Kuma ma kun ga mu ai da mutum ya mutu ba a wani bincike saboda imanin mu kawai sai a ce a je a binne shi. To wani kuwa wani ne ya kashe shi, amma mu saboda imaninmu da an gaga ce Allahu akbar lokaci yayi sa'i yayi, wani ba sa'insa ne wani ne ya kawo sa'in nasa